dama da na yi magana kamun namiji ya karyata ni sai mace ta fara karyata ni. Ka duba fa yarinyar gidan nan fa tunda ta zama bazawara gaba ɗaya ta yi samun mijin aure saboda ba ta gyara jikinta. Na ce mata ta je gurin Intisar Aliyu Collection tana sai da abayoyi amma ita ta nuna ita ba za ta je ba. Ai ga shi nan yanzu ko karamin yaro baya zuwa kofar gidansu billahi da jikin da ta zama bazawara ba ta da ɗafa. In ka ganta ga kyau iya kyau amma babu namijin da yake kula ta saboda ba ta gyara jikinta gaba ɗaya. Za ta je gurin Intisar Aliyu Collection za ta seta ta gama ne. Intisar Aliyu Collection ba kamar ku fannin kaya. Ku ne na farko kuma ƙarshe ku kaɗai ake wazariya. Intisar Aliyu Collection